Assalamu alaikum. Tambayar ita ce, mun ji kuma a kaset ɗinka, ka ce Sulaim mahaifiyar Anas, annabi yana aikata tana kallon masa tsiraicin mata. Ina ne haka ta tabbata? Shine tambayar da suka yi maka. Waɗannan jawaban da ka yi ba amsa ce a kan wancan tambayan ba, ka koma wani wuri daban. Amma bari mu ji su kuma abin da za su ji. Assalamu alaikum. Abu na ɗaya, ina ba malam hakuri idan a zantuka na akwai wani abu wanda ya fusata shi, amma dai ni a iya tunanina da abin da na kiyaye ban faɗi wani abu da yake muzantawa ba, sai dai hikaya ne na abubuwan da suke faruwa. Abu na biyu shine a ɗazu mara Jabbar, kai kake faɗa kake cewa ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka kai wa gwamnati ba, ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka ɓata ka a gari da shi ba. Ka zo nan domin ka kare waɗannan abubuwa ne guda 9. Tambayar da zan yi gare ka da kuma dukkanin wanda suke kallon mu ko za su kalle mu nan gaba, shin a cikin waɗannan abubuwa duka da ka zayyana akwai wani abu guda ɗaya da yake cikin guda 9 nan? Amsa shi ne babu. To misa ka kashi a nan? Idan ɗazu ka ce ba a yi maka adalci ba, kuma an kunna kowa ya ji waɗannan zantuka guda 9 su ne dai, ban fita daga ko ɗaya ba, to yanzu kai kuma da ka shigo waɗannan ka kawo su wanda ba sa cikin 9 mai kai. Allah ya ƙara ma da lafiya, kuma zan so ko da nan gaba ma lai bani amsa a kai. Mu da kan batutuwan da suke su ne ainihin topic ɗinmu, ba zan fita daga maudu'i ba. Kuma ina faɗa malam, idan da wani lokacin ni da shi ba yanzu ba idan da wani lokacin, ai mun tunana ne, idan da wata damar ko a gidansa ko a kafafen sadarwa ko a ina ne, ni da shi mi ɗai ma da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa da ya ambata. Amma yanzu ba za mu kaɗa hankalin al'umma ba, ga abin da suke so su ji, ga kuma tambayar da aka yi maka shine ka ce Sulaim kawaliyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma kawalcin nata ma mummuna. Sannan ka ce annabi yana aikata ta dubo masa al'auran mata. Alhamdulillahi, mun zo mun buɗo wannan littafai na al-Imam Ahmad Musnad, babu wannan zancen. Mun dubo al-Mustadrak, babu wannan maganar. Ga wannan littafin wanda shine magana ta huɗu a nan, shine Musnad na Abd ibn Humayd, wanda a kasar din da aka kunna kana cewa musannaf. To ina so mu malam gyara tare da girmamawa da kuma ladabi a matsayinsa na babban malami, cewa Abd ibn Humayd ba shi da wani littafi mai suna musannaf. Littafinsa shine Musnad, kuma gashi na zo da shi domin al'umma su gani. A da haka malam tambayoyin da muka yi ko ɗaya baka ba da amsa ba, kuma ina sake nanatawa cewa waɗannan zantuka sun tabbata cewa kai ne ka faɗe su. Domin da lokaci da akwai su da ka buɗe ka karanta, da akwai su da ka ja layi ka nuna. Muna da littafai da yawa, amma kowanne sample muke bayarwa. A matsala ta farko da aka yi akwai littafi sama da 20 a ƙasa, amma na ɗauko guda 2 na ɗauko na ishara zuwa gare su. Kai ma za ka iya wannan damar. Duk matsala ina abu kaza ka ce gashi, wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juz'i kaza, shafi na kaza, mujalladi na kaza. To nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce annabi yana da kamaliya, mu mun ce babu wannan ruwaya, sai ka ce mana gata a cikin me al-Mustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo annabi al'auran mata, ina wajen, sai ka nuna wa al'umma. Shikenan simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i, kamar yadda kai buƙaci a yi maka adalci, mu muna cewa kai mana adalci. Ka tsaya akan topic, a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zama to open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka bane, wannan abin da na faɗa kuskure ne. Shikenan ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayin sa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alkiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su ga ka ga su, ka ce sun yi kaza,
an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Mai girma kwamishinan addini, sauran jama'a, kun ga da yadda wannan gaba ta kasance, kuma dukkan masu saurare alƙalai ne. Za mu je gaba ta gaba, ta hudu kenan. Ta hudu wane ne zai magana a cikinku?